sayyidina rasulullahi ya sayyidina rasulullahi sayyidina rasulullahi ya sayyidina rasulullahi bai bani yau a bana kara baiwar yabo da ɗini tabara harshen faɗi a bani na rai da kai mun zari da yan ban kaura sayyidina rasulullahi ya sayyidina rasulullahi Allah salati kan ka gare shi su saduwar kusan da ka gan shi sahabi da ƴaƴayen shi matan har da masu biyar shi na lalle isa da ki tafi sarauta kice uwar da ba ta biyinta neman ki zuciya ka jigata ya faɗi ma ku bani na huta tashi wa Ahmadin cika aiki zani san ku ɗauke raki ya magana yi mun ɗauki ruyin su mai yaban ga da miki sayyidina rasulullahi ya sayyidina rasulullahi dai godiya abun sha nisa kai na sha nake ta marisa ko yanzu kasuwar ga ta nisa dan koli ya kidaye rabansa Baba Shakuru kai haka wani muna da kai gaban su bayani abba ka taimake ni ka kai ni kan lokacin kira ya kira ni sayyidina rasulullahi ya sayyidina rasulullahi ya shugaba kira ni ka ganni domin jikin ga ya dame ni ya zan gamo na samu sukuni ya sayyidina rasulullahi wai an kabutu ka cirtota shugaba uban annabta so min na zo gidanka na huta ya sayyidul hudud rabauta sayyidina rasulullahi ya sayyidina rasulullahi kowa ya danka ne ya kasanta bisa da kai suka zanta mulki har da ba su biyar ta mulkin ka ne ya ba su sarauta ga ka ba wani kabibu kanya ko ina mabubu uya da zahiri larai sarki uban gidansu sha'arebu sayyidina rasulullahi ya sayyidina rasulullahi kyan sufa da kyawun hali ya ba da rai ya ba ta dalili ta yi rayuwa ta samu husuli kaunar ka ban bidar su dalili mai wanke damuwa zulmanni ta jiki ta samu sukuni rannan ido ya bawa makani lallai batun ga ya tashe ni sayyidina rasulullahi ya sayyidina rasulullahi kai kira ko dole abika rannan sahabu sun ga isarka wata kace ya zo shi gare ka yayi sallama yana gaishe ka sarai suna kiran sunanka har bishiya ta zo gaishe ka an harbo abin harin su gare ka mashin ya ce salamu alaika sayyidina rasulullahi ya sayyidina rasulullahi girma sirrin zan Allah Ahmadu sirrin Allah ba a sanin ka ai ta salati za a yi rabo a samu sabati ya shugaba ina kaunar ka kullum na kiran sunanka ya zan na gannugun ka gare ka ina sallama salamu alaika sayyidina rasulullahi ya sayyidina rasulullahi ya sayyidina rasulullahi sayyidina rasulullahi sayyidina rasulullahi ina jin ka shugaba wallahi dan Allah ka zo mu magana kwa garin mu kowa Madina wuta da sanka ta ci jiki na ruhin jikin gana min gona sayyidina rasulullahi ya sayyidina rasulullahi da laifuka da kwansu gare ni sanka ya hana ni sukuni san zuciyar da ke a gare ni ya shugaba ka ce su suwar ni kun kyautata bana yau muni zargi da damuwa a gare ni nai na zo wajen ka yakini zan samu tabbaci a gare ni sayyidina rasulullahi ya sayyidina rasulullahi ci ya kori kar da ya ganmu wadata ta zo ta gare mu mi ta tafiya cikin kabun mu mi ta yin ma salamu salamu
Abubakar ne na zo da gare ka, in yabo ka san albarka, in ta tafiya cikin littafinka, in na raya ka in ta ganin ka. Sayyidina Rasulullahi, ya Sayyidina Rasulullahi. La ilaha illallah, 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 Allah, la ilaha illallah, la illallah. Muhammadu Rasulullah, la ilaha illallah, la illallah. Muhammadu Rasulullah, ya Rasulullah, Rasulullah, Rasulullah.